Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokacin. Kamar da na gaya muku, sunana Tukur Buhari, ni ne managing director na wannan kamfanin da muka ɗauki nauyin wato ilmantar da kanmu dangane da abin da ya shafi POS. Kuma muna cikin darasi yau na 4 in Allah ya da. Abin da za mu tattauna a kai ne za ku ji shi yanzu ba da daɗewa ba. Allah ya muna jagora. Shin a matsayinka na mai POS ɗan uwa, kana ba customer POS ɗinka don ya sa pin? Idan har kana ɗaukar POS ɗinka ka ba customer gaba ɗaya ya rike ga hannunsa don ya sa pin bayan ya zo yin withdrawal, to lalle tabbas kana cikin haɗari. Abinda an dalilin da ya sa ni yau ga magana kuma na zaɓe yi magana akan wannan gaban yau shine ya faru da wani abokina, ɗaya daga cikin abokaina da muka yi makaranta. Yana da shago, shi ma shago na provision kamar yadda kuka sani. Sai gashi shekaran jiya muna magana da shi, ya faɗa mun wani macuci ya zo da irin wannan sigat, yasa ya zo ya yi transaction. To da ikon Allah, bayan ya sa kuɗin ya miƙa mai POS, matsalar da muka faɗi yanzu, yana miƙa mai POS ɗin da pin ɗi ne kawai zai sa ya dawo mai da ita. Shikenan ba Allah nan, maimakon a cire 11,000 ko wani makamancin haka, sai ya cire zirora, sai ya zamanto ya cire naira 100 ko 1,000 da wani abu. Don haka da ƙarshe ya hasara kusan naira 10,000 da wani abu. Wannan matsalar tana iya sa kai hasarar sama da naira miliyan 1 ko wani abu makamancin haka. Dan uwa, a cikin wannan bidiyo zai kokari in ma bayani ta yadda za ka kare kanka daga fadawa irin wannan matsalar. Ta yaya? Na abu na farko shine, tabbas bai kamata a ce customer wato ya faɗa ma pin ɗinsa ba. Kwarai mun yadda, to amma kai kuma ya kamata ka bayar da POS ɗinka gaba ɗaya ka miƙa ta, ka dawo ka rungume hannuwa. To abinda zan ce a nan ciki shine, na farko dai akwai abinda aka ce careless, wato rashin kula. Kuma bai kamata a ce duk wanda ka harka ta POS ba ya kasance careless, wanda bai da kula. Saboda yanzu yan wato damfara ta yi yawa da kuma cuta a cikin wannan harka ta POS. Za ka ga mutum ma da siffar kawai za ka taimaka mai ko kuma na kwarai, amma daga ƙarshe sai ya ma cuta ya wuce, ka gano cewa wannan mutumin ba mutumin kwarai ne ba. Duk da yake wasu Allah yana taimakon su tun farko, sai ka ga wato sun ji a sa'in ga cikin su cewa wannan mutumin ba mutumin kwarai ne ba. To dan uwa, da ka samu jin haka nan, abu guda ne wannan sa'in da yake nuna ka yi focus. Abin da aka da focus a nan, kada ka yadda ko idon ka ya kyafta. Ba wai magana ka juya wurin ɗauko wani abu lokacin da haka ma customer transaction. Duk customer da ya zo wurinka, babu laifi don ka ɗauki POS ɗinka. POS kawa haka, wannan ita ce POS. Bayan ka gama sa insatin kama customer komai, kana so customer ya sa pin. Dan uwa, daga yau an ban miƙa ma customer POS ya sa pin ɗinai. Ya za a yi? Rike abunka ga hannu haka, sai ka ce mai sa pin ɗinka ya latsa ɗi guda 4 ko yawa, shikenan yana latsawa kawai sai ka rike ta ka duba a gani, kawai ka danna enter button da kanka. Amma idan Allah ya sa ka kiyaye wannan gabar da kana faɗa ma yanzu, to insha Allah ba za ka yi hasara irin wanda abokina yi ba. Saboda wa'annan mutanen sun damfari mutane da dama akan irin wannan. Customer zai zo ka yadda da shi, ka rubuta 100,000 ka miƙa mai POS da safin ɗi ne, sai ya yi reverse ya koma baya. Yana dawowa baya zai yi sauri, ya dama ya yi master ɗin abin, sai ya rage 0. 100,000 an ka rage 0 sun koma nawa? 10,000. Ka yi hasarar nawa? 90,000. Don haka ku kiyaye, ba a ba customer POS gaba ɗaya ka rungume hannuwa. Ka rike abuka ga hannu, ka kara mai button ya danna lambobi. Wannan shine shawara da zan baku ta farko a cikin wannan bidiyo. Ina da shawarwari da dama wanda ya kamata in faɗa muku domin
ku kiyaye ko kuma ku kare kanku daga fadawa a cikin waɗannan matsalolin insha Allah. Ku biyo mu a bidiyo na gaba, ku subscribe din channel din mu na YouTube at TK1 Communication, kuma ku danna muna liking ko ku danna ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu idan mun dora a kowane lokaci. Mun gode.